munafuka ta ma ubanta tunda ta ma ubanta sai me janta mun bakar yar akuya bata mori kiwo ba duk iskancinta bata auri matan ba karaman yanya wa ita ba ta ji bayan mun raine ki bayan ban mutu ba african rashin ji ke ki kula gabanki mazaje a gabanki ba kan wallasa ba balle ki sha ki wuce bayan mun raine ki ce da mu zaki kara maza canza tunani ko kin sha solani yake gaya maki ƙarya to zai kai ki ya barki duniya na kallon ki mun dau zagin ki mun shige yakin ki a bayan sun kore ki oh wuyan ki ne yayi kauri to ni zan sare shi tunda ni na gina shi munafuka ko a Qur'ani Allah ya yi batun ku so an san da irin ku tun kan fa in san ki cika bidiyon ki na iskancinki kina shafa jikinki har ki je BBC ki ce ana ajewa wai mata ke ajewa munafuka amana zai ci ki in daga in rubuta in baki ki kiranta sannan ki je BBC ke ce ke waƙar ki kai ita kullaha munafuka coming soon. Ọ̀pọ̀ is plenty forward to Paraboy Ọlọ́run Arewa International you know the set no be lie it's a direct message Ruga ọ̀pọ̀ oyin ya producer plenty.